MC zan so ka faɗa mana menene asalin sunanka na gaskiya. Gaskiya ne. To ni dai gaskiya sunana Usman Idris Garba. Gaskiya. Amma dai mutane sun fi sani na da Usidamus. Da kyau. To wannan role ka taka a cikin wannan comedian da naga kun yi na mahaukata? Gaskiya ne, a wannan comedy da muka haska na fito a matsayin mahaukaci, kusan zan iya cewa dai baban mahaukaci. Gaskiya dan wanda ya fi mahaukaci hauka. Dan na gani ka wannan role din. To a cikin wannan role din da ka buga menene kalubalen da ka fuskanta? To kusan dai gaskiya zan iya cewa ban fuskanci wani kalubale ba. So amma dai kalubalen da na dauka baka duba a cikin comedy akwai wani dauki wani irin katon ice. Gaskiya na ga kamar bishiya ce ma na tunanin wannan. Wajen dauka icen nan na fa sha wahala fa. Ka ci wuya. Je kawai jiran nan icen nan. Duk katayin kuna na dauka. Gaskiya ne. Sha wahala su nake ga ma. Duba da kai bako fuska ne a harkar comedy amma kusan kowa zan iya cewa ya san ka, amma dai ka faɗi waka bakin mai ta tafi daɗi. Me sunanka na gaskiya? To gaskiya ni dama sunana na gaskiya shine Musa Yahaya. Gaskiya ne. Da kyau. Wanda ko a makaranta da shauran abubuwa da shi nake yuzu. To ya katsinci kanka a lokacin da aka rutun da kamar wannan shine shiri na farko wanda duniya ta kalle ka. Ya ka ji lokacin da aka ce za ka fito a wannan role din? Ka samu wata yar damuwa haka ko kuma ka ji abu strong ka tafi kai tsaye? To gaskiya ni na fi kowa kawo kalubale wanda ibada wahala sosai saboda a kaina an ci wuya sosai. An samu matsala. Saboda ni yau wani abun ka iya ka kasa iya. A wannan lokacin shine the first dina na fara haska da kyamara. Kaga fa abun dole ya zama gaba ɗaya ya hankali. To gaskiya ne. To menene kuma abin da ka yake in ka tuno a cikin abin yake dan baka dariya ko yake baka nishadi? Abin da ya fi bani dariya? To ai ba dai ana ba sai dai na dan uwana wanda ya dauko sandan nan. Gaskiya. Shine ya fi bani dariya. Shugaban mahaukatan kenan. Shugaban mahaukatan. Da kyau. Shine abin da ya fi bani dariya. To mun gode. Da farko dai zan so mu san menene sunan wannan jarumin namu. Gaskiya ne. Da farko dai sunana Abubakar. Wanda aka fi sani na da Malians. Haka ne. To kuma Malians dai an san su ne a bangaren rawa. Me ya ji hankalinka ka shiga harkar comedy? To gaskiya comedy na taso ne na ga muna kallon sa haka a wasu na wasu haka muna kalli abin ya fara burge ni haka har muka zo muka tashi wata mai kungiya muna yi wasa har abin wani bai zai fara wannan ya fara. To a cikin shirin naku da na gani na wannan mahaukacin na ga kai ma ka fito a mahaukaci, to me yasa ka kai in han mahaukacin ne me yasa ka taka da gudu ka tsaya mana? Dan uwa ya ga dan uwa. Gaskiya ne. Ai ka san an ce gaba da gabanta aljiniya ta kan. Gaskiya ne kenan gaba da gaban nata ne. Gaskiya ne ni kamar haka ne. Da kyau. Za mu so mu ji sunan wannan jarumin da muke tare da shi. To bismillahirrahmanirrahim. Sunana Awwal dan gaske wanda a kasar unguwar rimi zan iya cewa kowa ya san wannan suna. Gaskiya ne. Yawa. To da kyau. To duba da harka ce irin take ta comedy ko kuma ce abubuwa ne wanda yake na ban dariya. Gaskiya ne. To wai wasu shirye-shiryen da kuke dora wani ne yake rubuta muku kuma ku kuke rubuta su? A'a, babu wani wanda yake a gefe wanda zai zo ya ce wai shi yake rubuta mana wani abu. A takaice dai ku kuke tsara komai. Mu muke tsara komai din mu. Gaskiya ne. Ko ba haka ba? Duka waɗannan abubuwan ban dariya da ban mamaki nan duk ku kuke tsara su. Bare kuwa saboda mu ma kokolon mu ta yi fadi. Ta yi fadin da za mu iya shirya season ma a yanzu. Dan muna nan ma muna tsara shi a yanzu haka. Gaskiya ne, kace nan gaba dai masu sauraro ko masu kallon ku su shirya kallon wani fitaccen fim naku ko in ce shiri mai dogon zango kamar series da wanda aka fi sani. Bare kuwa. Domin muna nan muna tsare-tsare masu inganci kuma ina jan hankali da al'ummar mu duk wanda yake da sha'awa a cikin wannan abin nan din namu to zai iya zuwa kofa a buɗe take. Gaskiya ne, dan gaske. To duk wanda yake da sha'awa wannan abin zai iya zuwa ya sami kwarai kuwa ko ya samu Usman ko ya samu Ika Jafar ko ya samu Musab ko ya samu Yusuf wayannan dai duk su mutanen da za a iya cewa za a tunkara. Idan ya zo ya same mu duk wanda ya samu a ciki akwai shauran yan uwan mu wanda muke haska duk wanda aka gani a cikin wannan haska ba za a iya zuwa a wato ba ma iya maza ba har mata ma duka gaba daya komai ya hada insha Allah ko yarinya ko za a iya ko kuna maraba da shi insha Allah in ya so sai a je a zauna da shi ko ba haka ba da ya haye shi kenan. Yawwa saboda mu kuma ka san a harka da wannan comedy da aka ga muna yi harka ce ta barangwajen jin daɗi. Gaskiya ne. To wanda idan mutum yana so ya barangwaje ya walwale zai iya shigowa. Mun gode. Allah ya kara basira. Masha Allah. Za mu so mu ji sunan wannan jarumin da muke tare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ni an fi sani na da Yusuf Suleiman, amma ainihin sunan da kowa ya fi sani na da shi shine Yusuf Sarauta. Gaskiya ne. To kuma duba da yadda kai bayani cewa sarauta da yadda ka ji ana zancen sarauta ba a karyata, dole dai mutum ya samu asali cewa dan gidan sarauta ne. Kai menene matsayinka, waninka ne ko kakanka ne ko uba ko makamancin haka, ina ka samu dai lakabin sarautar nan? To gaskiya ni daman tun da na taso kalmar sarauta tana burge ni. Gaskiya ne. Tun da na taso kawai ni kalmar sarauta ba wai misali ko na haɗa jini da ita ko kuma wani abu, kawai ni kalmar ita take burge ni. Tana burge ka ce dai mu shiga taitayen mu dai muna tare da sarauta. To duba da yanayi irin na abubuwan ku na ban dariya da kuke yi a ciki za ka ringa riskar kalubali da kuma alfanu. Wanne irin kalubali ka taba samu a cikin wannan harka ta ku? To gaskiya akwai kalubale, saboda da abin da za ka yi a rayuwa dole sai ka fuskanci kalubale, sannan daga baya kuma ka zo ka samu daɗi ko ka samu wani abu. Gaskiya. To da farko dai yanzu zan iya cewa mun samu kalubale kamar bangaren yana kenan. Na bangaren mutane haka, wanda kowa da irin kallon da misali yake yi maka. Kowa da irin kallon da zai maka. Misali, saboda wannan harka ce ta ka nishadantar da jama'a, harka ce ba ta a zo a bata wani ba ko kuma dai wani abu makamancin haka. Dole za ka fuskanci wani baya son abin da kuke yi ko kuma dai wannan, amma duk abin da za ka yi a rayuwa dole sai ka samu irin wannan kalubalen. Gaskiya ne. To yanzu misali kamar a ce ni kaina ina so zan shiga wannan harkar taku, ko kuma ina so ni ma in zama memba na cikin wannan kungiyar taku, wanne mataki zan bi domin ni ma na kasance a cikin wannan gurin? To gaskiya dai yanzu mataki na farko da zaka fara bi, kungiya ce wacce muka fara ta tun kusan zan ce muna da yan kananu haka, ba mu gama mallaka hankalin kanmu ba, duk da dai yanzu ba mu ce mun mallaka ba. Haka ne gaskiya, amma yadda hankalin abin mataki ne, kuma yanzu komai a tsare ake yin sa. Gaskiya ne. Tunda kaga yanzu abin da an yake samu nan da akwai wasu ka'idoji da sharuɗa. Na farko duk wanda ka gani a cikin wannan haskawar da aka yi, za ka iya zuwa ka samu duk wanda ka samu a ciki, ka ga fuskar shi, insha Allah zai maka bayani akan abin yadda yake. Kuma sannan akwai wani tsare-tsare da muke yi na fara series da za mu fara kwana nan gaba kenan da insha Allah. Muna ma kan aikinsa yanzu, za mu fara aikinsa sakamakon yan kalubalen da muke fuskanta ne ya sa muka wannan, shi ya sa muka dan dau lokaci ban fara ba, amma insha Allah wannan ba daidaiwa za mu fara ba. Sannan kuma hakan ma akwai tasha sabuwa da muka bude, YouTube channel kenan, YouTube channel wacce muka bude, wanda duk wanda yake so ya ga sababbin shirye-shiryen da muke dorawa zai bi mu ta ita ya samu su. Sannan ita wannan channel din sunanta unguwar Rimi Boys TV. Duk wanda ya danna, yawa shine sunan TV. Duk wanda ya kwarai da gaske, duk wanda ya sa unguwar Rimi Boys TV, to insha Allah duk wani shirye-shirye da kuke da dora, hatta ma series din da na gaya maka za mu fara, to insha Allah a cikin tashar za mu dora. Sannan kuma muna roƙo ga duk wanda ya ziyarci wannan tasha ta mu ya daure ya mana subscribe, sannan ya danna alamar kararrawa domin sanar da shi da duk abin da aka dora. Da farko dai za mu so mu san sunan malamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Jafar Sa'ad, amma popularly jama'a an fi sani na Daje, shine lakabina. Gaskiya ne. To a cikin wannan fina-finai da ake dan haskawa, za mu iya cewa kamar sabuwar masana'anta kenan da muke so mu buɗe, kuma muna fatan insha Allah sai ta haɓaka. Wani irin fata za ka yi mata na wannan haɓaka, ko kuma in ce a ciki wa'in irin ƙalubale, tambayoyi dai a dunkule wanda yake za ka iya tsayawa, yawwa za ka iya tsayawa ka ba mu amsa in ya so daga bisani sai mu dora. To gaskiya ne, duba da cewa ka yi maganar cewa sabuwar masana'anta, gaskiya ne duk duniya ko in ce jama'a za su dinga kallon mu kamar a sabuwar masana'anta, amma ba wai mu ba sabuwar masana'anta ba ce, mun daɗe muna yin wannan harkar. Kawai dai ka san cewa komai yana da lokaci, wani za ka ga ya ɗau lokaci kafin ya suna, wani kuma ta farar ɗaya lokaci guda za ka ga ya yi suna.
ko ba haka ba, amma a fatan da nake yi mana kuma hasashen da nake mana in Allah ya so yadda za mu yi suna duniya ta san ya kasance ma gaba ɗaya Afirka ko duk duniya za a ringa kallon mu yawwa insha Allah. Sannan kuma in Allah ya so yadda za mu ci gaba da ƙayatar da mutane mu nishaɗantar da su ta ko ta wacce siga, domin har masu hawan jini mun yi maganin mun samu musu da abubuwan da su samu musu da wani nishaɗi da jin daɗi na rayuwa. Gaskiya ne. To da fari zan so in san a cikin wannan comedy din da aka haska, gaskiya ne, me ya fi baka dariya ko kuma in ce me ya fi baka haushi ko wani irin kalubale ka fuskanta a cikinsa? Gaskiya ne, ni abin da ya fi bani dariya ko ya fi bani mamaki a cikin al'amarin nan, gaskiya akwai wani series ko in ce akwai wani comedy da muka yi. Na zo a daidai lokacin nan aka zo mahaukaci ya zo yana duka, to gaskiya a daidai lokacin na yi mun wani duka aka sai da na ji shi har tsakiyar kaina har kokon kaina sai da na ji dukan. Muna godiya gaskiya, muna godiya. To wai ga tambaya ta abin da yake dadewa a kwakwalwa ta yana ta yawo, wai shin dama na ji ka ce kun dade kuna wannan harka? Gaskiya ne mun dade. To amma mutane da dama za su ce su ba sa ganin ku sosai, to amma da yaushe kuka yi wannan bidiyoyi haka da yawa? Dama can kun taɓa yi ne a baya ba ku dora su bane, ko kuwa sai yanzu kuka bude channel din taku, ko kuwa sai yanzu dai kuka fara dai yanzu ne dai kuka fara kawai? Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan tambayar da kai mana. Da dai kusan dama duk kusan mutanen ko wace fuskokin da kake gani na abokanan mu wanda muke yin wa'annan shirye-shiryen duk mun fito daga unguwa ɗaya, hasali ma wa'yan sun mu da gida ɗaya muke. To muna yin abun ne dai kawai a iya unguwar mu muke yin sa, to kawai sai muke ganin mu ma muna da basira, muna da dama da zamu kirkira abin ya kasance ba wai bidiyon mu ba zai ringa yawa iya unguwannin mu ba, duk duniya za ta samu. Kawai sai muka zo muka kirkiri YouTube channel wanda duk duniya kowa zai iya ganin mu a duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ta gamu. Wannan dalilin shi ya jan hankalin mu muka ga muka buɗe wannan YouTube channel don duk duniya kowa da kowa ya ga mu ya san mu kuma shaida. Masha Allah, Allah ya ƙara buɗa ya ƙara da kuma a duniya baki ɗaya ce a san ku. Nagode.